Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake haduwa a wannan class namu na photo editing. So kamar yadda na faɗa mun tsaya ko a baya kun ga yadda muka yi retouching muka tsaya. Na ga muku retouching da photo editing ba wai hanya ɗaya ake yin sa ba. Kowa akwai hanyoyin da yake bi ya bi. Wannan shine the most simplest hanyar da zaka yi retouching, wanda yafi kowanne sauki gaskiya wanda na sani. Akwai hanyoyi da yawa da ake yi retouching hoto. So bacin mun gama mu retouching namu, na ga muku abu next shine zamu yi amfani da filter wanda zai bamu dama mu editing hoton mu smoothly da kuma ya kyau beautiful sosai. So after ka gama wancan ka saka ka yi retouching naka, so abin da zai faru ka sauka da kan wannan filter, wannan layer din ta low 5. kun ga akwai background, akwai low 5, akwai color correction, akwai high 5 din nan. Ka tsaya akan low 5 din, sai ka zo nan gun naka sa filter kamar yadda kuke gani. Don ka zo gun filter akwai wani camera raw filter. So idan camera raw filter ka ya zo, sai ka taba, sai ka clicking. So a nan gun ne ake saita color, ake saita saturation, ake saita duk wani abu da kake son hoton ka ya zamana da shi irin na kala zaka saita. So yanzu misali, so kun ga mun welcome to camera raw 12.0, wannan da ke ban taba shiga ba, sabon photoshop ne. kun ga yacce muka installing sabon photoshop. So kawai sai ka sa get started. By the time ka shiga, so wannan gun ko kula, a nan gun ake creating kalan ka, wanda koda in ka creating guda ɗaya, za ku ga lokacin akwai masu hotunan da kala ɗaya ce da su, za su yi amfani da kala guda ɗaya, wannan kalan, wannan kalan, wannan kalan. So haka ne, babu wani damuwa. za ga anan ake creating. Yanzu like in naje temperature na sa, kun gani temperature, zan iya sa tint da sauransu, kalan da nake so to na yanzu in black and white ne duk anan ake yi a saisaita. So amma ni already I have my own colors da muke amfani da su, wanda mun saita filter mu gabaki daya. Muna da filters over 100 filters da muke amfani da su, ko no to ya danganta da irin filter sa. So at the time shine yanzu kun ga wannan za ka iya sa tune, waye shafin details, sai red da su waye duk za ka iya sawa a nan wanka saita, ga highlight, ga saturation, luminance da sauransu duka anan za ku ga ka saita. ga kuma sabon filter nan gun da nake taba shine sabon preset ɗinka. So mu yanzu shine bari duk zan mayar da su 0. so kun ga duk sun da 0, ba zan taba ba, ba zan wannan ba. So wannan gun is better ma ka idan mutum yana son editing ya koyi shi ma on its own, koyi kunnan sosai, wato camera raw filter inda zaka saita. So a camera raw filter ga nan before and after za ku gani. So ga before and after, before and after, before and after, ga kuma guda ɗaya. So yanzu zan amfani da filters ɗin da nake da su zan sa, sai mu yi karasa editing ɗin mu. So zan zo nan go, idan kana da filter ko kuma ka samu filter ko ka sai filter ko ka je ka yi downloading filter dai in kana da su, wanda ba kai ka ba irin pre-made din nan, zaka yi zuwa nan gun filter sai ka taba wanda nake taba preset din nan. So ga wani gun nan anan ku kula sosai, nan gun gashi, sai yanzu in taba in danna click, in clicking left click, ga wanda aka sa load settings, kuna gani sosai in danna load settings. By the time na danna load settings, zan je cikin computer na, desktop ina, in duba aina a wace folder na sa computer na sa filters ina. To zan zo desktop, suna kan desktop filters ina, za ku ga inda na yi searching folder my filters very much so, suna na ajiye sa nan go NIT my filters. yawa, so ga sunan my filters, kun gan su. in na shiga, kun ga filters din da muke da su da yawa ne, filters din wanda muka create. zan dauki wanda na ga yi yanzu, misali bari dau AK black din nan, muna da filtoci. so na sa, bari ku gani, za ku ga ta apply. to kun ga yace ta apply, ku duba ku hoton ku gani, ku duba ku ga yanzu hoton. so like dan ka duba ga hoton ka, kun gani. so bari mu bude muku before and after din sa ku gani. so bari ku ga, kun ga before and after, ku duba hotunan ku gani. ku akan ku yanzu ku tabbatar da an sa filter. kun ga actual original hoton da kuma sabon da ne amfani da shi. kun ga kula, za ku ga yace maka da filter, ga settings din ta nan komai sabon, ko ina in muka zo nan za ku ga setting ɗinta, kun gani komai. tan anan muka haɗa ta, kawai muka exporting nata, za ku ga settings ɗinta. so already kun ga yanzu ga wannan filter ɗin, ga before ga after. so kun ga zan dudduba before and after nan, zan ta dudduba su. so kun gani, kun ga kowa yanzu hoton yayi. I think ina da wani filter, bari mu ga in ƙara ɗora load settings. wani filter da nake da, ina ji muna da wata filter NIT da muka samu da sunan NIT, yawa ga ta nan. so za mu yi amfani, bari ita kuma mu sa ta ku gani. so kun ga yace filter da ta NIT filter wani, kun ga yace hoton. so ita ma bari mu before and after ta, ku ga yace zai yi. so kun ga before and after. so ku kai da kanka za ka zaɓi wannan filter ne ya maka kyau, wanne za ka sa hoto. kowane hoto na waje ne akwai irin filter da ake sa masa, in indo ne akwai filter da ake sa masa, idan a cikin
outdoor ne, duka dai ya danganta. So ba yanzu bari mu da wancan normal filter din mu in ga za ku akan ku za ku wacce ta fi kyau ka zaba. So ni na ji kamar na farkon ya fi mun kyau, yake black na. So na mai da yake black na, kun ga filter ya ce mun ya fi zama very classic hoto haka. So sai in zo okay, by the time na zo okay a haka zan jira komai in tabbatar za ku ga filter na ya hau, camera raw filter na ya hau da komai da komai. So yanzu bari ku gani filter by the time ya gama hawa. Idan ka tabbatar da filter ka ya hau yanzu, to za ku yi wani abu a nan go, sai ka zo kulliyan ka. Idan kana so ka dan rage opacity na filter sai ka dan duba ka gani ya kake so ka rage. Kun ga yanzu like ina tafiya ina rage. Akwai filter da aka ta yi du, saboda photo editing yana buƙatar second screen, ba wai da screen din laptop ɗinka za ka yi ba. Idan kai da screen laptop ɗinka is good, amma kalan dai za ka ga zai yaudare ka ne, kalan waya daban da kuma kalan computer. Yawanci ana samun second screen ne irin na plasma haka ko na abin, a nan kafi ganin kalo. So yanzu ni anan kuma computer direct ba second screen, zan iya line da cewa wannan kalan yayi, amma da na kai shi waya za ku kalan ta yi yawa. So like yanzu zan ɗan rage ta kaman in ba ta 70 wani abun, so shine zai min daidai. So kun ga na yi haka 80, so na tabbatar da yanzu komai na yawo, filter na yayi. So abin da zan yi shine next, sai yanzu nan gun akwai nan gun za ku go white eyes and teeth. Anan ake rage ido, ake cirewa ido da ti da sauransu. So wannan hoton na zoomin za ku ga kamar ido na, kamar ban bude ido na ba, amma still zamu iya zuwa white eyes and teeth din nan sai in danna shi ma play. So before that akwai wani abu da yake so ku kula yanzu. Zaka zo kan background, wannan layer background, sai kai right click. In kai right click ga wani merge visible nan sai ka taba, sai ku jira. So kun ga yanzu aikin mu ya haɗe gabaki daya. So bacin ka tabbatar da kai merge visible ka haɗe, sai ka zo nan gun white eyes and teeth, sai ka danna ga play din sa shi ma sai ka danna play. So zaka jira ga ka danna play, sai ka zo gun, sai ka dawo gun brush. In ka danna play kun ga layer background din mu ga layer white and teeth din nan. So by the time ka tabbatar kawo kan layer white and teeth, sai ka zo gun brush, ba spot healing ba, brush inda muka sa mixer din nan. So kun ga brush din sai ka right click, je ka haka option, sai ka sa brush tool anan da ka dauko. In ka dauko brush tool sai ka zo inda kake so kawo kan nan gun in ko kula in na taba nan ya dauke nan za ka kawo, sai ka zoom in fuskan ka ko ido. Idan baki ne za ka yi zoom in ido ne sai ka yi zoom sai ka rage dattin ido. Yanzu misali bari ku gani, in goge ido na, kun ga ina goge shi, da na bude ido sosai sai za ga yacce ake goge ido a photo editing. So yanzu haka zan bar shi, ne zoom out za ku ga idan kun ga ya gogu. So haka ake yi. So idan ka tabbatar da ka goge ido, za mu gani a wani hoton insha Allah. So yanzu na tabbatar da komai na yi. So a nan za mu tsaya, sai kuma yacce za ka rage effect su da kuma shadow kalolin da suka yi. Har yanzu akwai gyaran da ba yi ba hoton. So insha Allah a nan za mu tsaya saboda time. A next video za ku ga cewa mu karasa gyara hoton da sauransu. Sunana Sadiq Abdullahi da Kanai na Digital Services. Sai Allah ya lama a video na gaba.